za ku zo an titi ku yi sauri ƙawayen amarya ma ku yi sauri to muna zuwa dai ɗaya bayan ɗaya kafin maman hajja lamin ya zo da shi da abocin shi zan kira maka bana la na samu aka ce bacin da ba kuskure mayin ne ashe hajja ladi ne mama hajja ladi a yi hakuri baci ba kuskure mayin ne Mr. MC, I want to see you here please. MC, I want to see you here. Can you bring the mic here, please? Let's go together. I want to walk into Wubu to you, my brother. Make us see me and no go do am alone. This one and my brother, now him will come give me energy, do am together. Bros, Haja, Mamamu, Kizama cikin shiri, Mr. MC, ka ƙara so kusa da nan kafin Mamamu ta fito. Adamu, piano, ka bashi mic. Mama Hajja Lami za ku ƙara so wannan wurin mai albarka. Hajja